mata wannan ba damuwa bane, yanzu abin da zai faru shi karki damu, ni kam zan sa ki kawo. Ya sa ta kwanta akan talisin ban ɗakin nan ta gwada kafafuwanta, ta gwada kafafuwan nata nan ya sa bakin shi a cikin gindinta ya ci gaba da zuƙo gindin nata nan yana tare da yana saka wannan yatsarsa a cikin wannan gindin nata yana fekawo yana yi da sauri tana ta ihu ta yaya ci gaba yaya karka daina yana kawo yaya ka ci gaba yaya karka daina sai na kawo. Ya dinga mare shi yana mata wasu da yatsa yana taba mata wasu da yatsa ya zuki wannan gindin datin ya zuga ya lallasa ya murza shi ya yi wasa da shi sosai kawai ya ga ruwa nan bulbul kamar ruwa ya madano ya fito da gindinta ya sa harshe ya zuta wannan manin datin ya lashe shi matas manin datin nan ya shanye shi tas saboda gindinta abin sha'awa ne, gindi ne wanda yake fari tas sannan gindi ne wanda babu gashi a jikin shi saboda tana kula da gabanta tana aske gashin jiki cikin jikinta na gindi da kuma na hammata. To da ya fi mata wannan sai ya ce mata kanwata yanzu kin samu biyan bukatan ki ta yaya ta san biyan bukata yaya ina son ka yana ce ma kanwata ina son ki ta ce yaya idan aka wayi gari in dai har bukaci ni ba yaya ba na jin daɗi yaya saboda kai kaɗai ne wanda za ka iya biya min bukata na abin da nake so kai ni baki mun irin cinga da ke so yaya ba wanda zan ce maka irin ci na gode saboda yaya abin da kake mun kana mun abu ne wanda kuɗi ma ba zai mun shi ba bayan da za yi fita ko ba na ba ta yin haɗu da wasu mutanen banza a waje yaya ke kaɗai ma yaya kai saka wasan da ni yaya ya ce mata har ki damu wata ni fa na riga na wada miki ni da ki ne to a lokacin da ki bukata na ki zo ni ma ina shirye da biya miki bukata kin ji ta ce shi kenan kawai ta rungumi yayan na ta ne shi ma ya rungumi ta rungumanta nan suka mannu da jikin rungumansa sannan sai suka yi sumbacin juna suka sumbaci juna kawai sai ya juya sai ya ce to mu tafi cikin ɗaki bayan sun wanke jikinsu suka tafi cikin ɗaki suka sa kaya da mata sa kayan da sai ta gangara cikin gida tana tafiya cikin gida sai aka ce mata me yayin na ya ce sai ta ce dai ya bani magani ma na sha din magungunan da ya ce na to da su daga kasan waje masu kyau ne sosai ya bani su don gaskiya har yanzu na fara jin karfin jiki a tattare da ya fara warwarewa sai a rasa da alhamdulillah alhalin a san cewa kan musulun ta ce ta kan maganin bura ba ne bura ya lallabta mata bura ya sassaka mata shi cita cin da dole ma za ta warke sai ce mata to shi ne da kamata ki tashi kunta tun da kin sha magani duwa an jima ne sun sai ki tashi ki abinci sai ki ƙara shan magani ta ce to shi kenan ta kankara ta tafi ɗakin duba da ba ta jima da ta shafa kewa ba wai baccin bani take je sai ta shiga cikin ɗakin ta zauna kan gado da ta tunanin wannan yayin da tana ta tunanin cewa yanzu wannan yayin da ta idan aka ce yau ba a gari kuma kowa ya za ta yi wani irin hali za ta shiga bayan ya riga da ya sabar mata kuma shi kadai ne kin biya mata bukatan ta kawai sai ta kira shawaya tana kiran shawaya ta ce Yayana sai na kan wata sai ya ce mace ya ke ji yanzu ka ce Yayana warware na lafiya sosai yanzu yaya warware kuma wani ashe ni ke bukata ashe ina matukar kewa wannan buran da kan ne wana same ta na ji jiki na warware tarfin jiki na ya dawo inda ya kamata sai mace to shi ke son samu yanzu ki yi wanka da ruwan zafi sannan ki kwanta ya ki wucin karfin jikin na ta ce to shi ke nin yana na gode ya ce shi ke na ma damuwa
kamu kana kai waya ci to shi kenan ba da waya sai an yi ma wannan shine kasar labari na yanzu kada ku manta ku danna wani like ku yi subscribe sannan ku sharing sai kun ji mu kashi na gaba